Assalamu alaikum dan uwa, zaka samu kuɗi insha Allah in dai ka nutsu ka kalli bidiyon nan tun daga farko zuwa ƙarshe ba tare da tsallake kowane wuri ba. Insha Allah ina mai tabbatar maka da cewa zaka samu kuɗi kuma ta internet zaka samu waɗannan kuɗaɗen gaba ɗaya. Saboda haka na cikakken bayani sannan kuma na nuna bin yadda ake samun dalla. Saboda haka kai dai ka nutsu ka kalli bidiyon daga farko har ƙarshe. Assalamu alaikum warahmatullah, ya barkamu da sake saduwa da ku wannan sabon bidiyon. Ni ne naku Umar UUBJ. Insha Allah idan ka sai ka kasance da shi daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe, zan nuna maka yadda zaka samu kuɗi ta amfani da wani application, sannan kuma zaka samu kuɗi naira 7,600 da naira 30 da kuma data 3 GB. Kar da gani gashi yanzu ana kashe min zan samu data 3 GB da kuma kuɗi naira 7,630. Kuma wannan message din daga kamfanin MTN ne, ba MTN ba, daga kamfanin Glo ne. Amma kuma kafin nan na samu wannan kudin suka ce na yi downloading application mai suna Opay. Gashi nan anan suka ce na yi downloading application mai suna Opay, kuma ta amfani da wannan link din da suka tura min gashi nan bit.ly gashi nan /3h da dai sauransu. Suka ce na yi amfani da wannan link din zan samu wannan kudin. Sai dai ni already ina da account a Opay, domin kuma Opay kamar yadda ka san irin banki to haka Opay suke, wallet ne. Saboda haka suna amfani da BVN, kuma na riga da na bude wannan application din mai suna Opay, ina amfani da shi ya fi shekaru 2 ma. Saboda haka kuma suna amfani da BVN, kaga ba zan iya sake bude wannan application din mai suna Opay da Glo ba, domin na riga da na bude shi da layina na MTN. Sannan kuma wannan message din kamfanin Glo sun dade suna tura min wannan message din, kullum sai na ce zan yi kokari na yi video akai, amma kuma ban samu damar yin video ba sai yau. Saboda haka bari na nuna muku wani message da wannan kamfanin Glo din suka tura min, kuma message din ya dade ma sosai. Saboda haka sai na zo na shiga wannan message din kamar haka. Bayan na shiga idan ka duba gashi ana aka rubuta Opay, sai na zo na shiga Opay din kamar haka. Bayan na shiga don ka duba ga message din da suke tura min, anan kuma sun ce za su bani data 1.8 GB, sannan kuma da ma 8,250, anan kuma 8,250 data 1.2 GB, nan ma dai haka. To wato haka ne suna ta rage wannan abin har yanzu daga ƙarshe suka nuna min ga message din da suka nuna min a ƙarshe shine zan samu data 3 GB da kuma naira 7,630. Saboda haka sai dai wannan ina ga kamar ni ne kawai idan na amfani da wannan link din zan samu wannan data 3 GB da kuma 7,630. Amma kuma zan jarraba, zan ajiye muku wannan link din kuma ku yi amfani da wannan link din, kila za ku samu data 3 GB da kuma 7,630 in dai da layin Glo za ku bude. To amma kuma akwai yadda za ka samu wannan kudin 7,630, ko in shi garanti kowa ma zai samu 7,630, sai dai batun data ne ban sani ba. Amma duk wanda ya bude Opay zai samu 7,630 a matsayin welcome bonus. Saboda haka ba abin da zai yi, wato ba zai gaya shi abokansa zuwa wannan application din ba, amma kuma wannan application din mai suna Opay za su ba shi 7,630. To amma kafin mu fara video, ina roƙonka da ka taimaka ka yi bidiyon like, sannan kuma kai subscribe idan kai bako ne a channel din. Haka ma idan ta Facebook kai kallon bidiyon ko ta TikTok ka taimaka kai following page. To da fara dai zaka zo kai shiga wannan application din ka mai suna Opay, ko kuma ka danna link din da na ajiye a description. Wato sunan bidiyon zaka taba idan ta YouTube kai kallon bidiyon zaka ga link din, sai ka danna link din, shikenan zaka ga gurin da zaka yi downloading wannan application din mai suna Opay. To bayan ka yi downloading application din mai suna Opay kamar wannan, sai ka zo ka shiga application din kamar haka. Bayan ka shiga za su nuna maka kai register da application din. Ni already na riga da na bude account a wannan application din mai suna Opay ne, kuma zan ajiye maka link na bidiyon da muka yi akan wannan application din mai suna Opay, wato yadda zaka bude wannan application din. Domin ka san yanzu ba za mu samu damar bude wannan application din ba, domin kuma yanzu suna amfani da BVN. Duk da ma lokacin da muka bude application a bidiyon mu ba su nuna mana mu saka BVN ba, domin a lokacin sai ma bayan ka gama bude account din ne zaka shiga wurin settings sai ka saka musu BVN ɗinka. To amma kuma yanzu ina ga kamar idan zaka bude wannan application din mai suna Opay za su tambaye ka BVN. Saboda haka link bidiyon ma zan aje a description, wato kawai sunan bidiyon nan yanzu zaka taba a YouTube za ga link na register da kuma link na wannan bidiyon da muka, wato bidiyon da zai nuna ka yadda zaka bude account ɗinka a wannan application din mai suna Opay. To bayan ka bude application din mai suna Opay, kai za su baka naira 7,660, amma kuma a da 30 kai.
sannan kuma idan kana so kai harkar inviting wato yadda zaka ƙara samun wasu kuɗaɗe da wannan application sai ka zo ka danna refer and earn, ko kuma idan ma ba su nuna maka anan ba sai ka danna musu wannan alamar din ta mi. Bayan ka shiga anan zaka ga yawa barin dan jaci kadan, anan za ga refer and earn refer friends kai sai ka zo ka danna shi. Yawa bayan ya gama loading idan ka duba gashi anan ga kashe mana refer and earn, invite one new user get naira 800. Wato idan ka gayyaci mutum, duk mutum daya za su baka naira 800. Idan zaka ya gayyata mutane guda 10 kaga kenan zaka ya samun 8,000 ta dalilin gayyatan su da kai ta wannan application din kenan, na wannan application din kenan. Saboda haka idan ma baka gayyaci kowa ba kai za su baka wannan 7,600 da naira 30. Amma kuma nan idan ka duba aka she your friend can get 1,200 welcome bonus. Wato wannan suna nufi kana gama bude account na Opay za su baka naira 1,200 kyauta, wanda zaka iya withdraw wannan kudin zuwa asalin account naka na banki, wato banki na zahiri ba banki na internet ba, irin su GT Bank, First Bank, irin UBA da dai sauransu. Saboda haka sannan kai don ka saka musu wasu bayanan ka, misali irin su national ID card ɗinka wato number kananin, sannan kuma da irin su BVN da sauransu, to za su gama shika maka wannan 7,600 da naira 30. Sannan kuma nan za su maka bayani dalla dalla idan kana so ka gayyaci mutum ta yadda za su baka wannan naira 800 din. Wato da fari za ka ɗauki link ɗinka, idan kana so ka ɗauki link ɗinka za ka danna wannan alamar din kenan. Da zarar ka danna ci sai ka copy link din ka sai ka tura abokinka irin ta WhatsApp ko ta asalin message. To duk wanda ya danna link din ya register da wannan Opay din, to da zarar wannan mutumin ya saka naira 800 ya saka naira 1,000 gashi nan anan. Indai mutumin ya saka naira 1,000 gashi ana kashe, idan wannan mutumin ya saka naira 1,000 to kuma kai ne ka gayyace wannan mutumin, to da zarar wannan mutumin ya saka naira 1,000 kai za su baka naira 800 kyauta. Sannan kuma mutumin kuma already yana gama bude account din za su bashi naira 1,200 kyauta gashi nan anan ne aka rubuta wannan abin. Sannan kuma bayan ya gama saka musu wasu bayanansa za su bashi ya zama naira 7,600 da naira 30. Don kana so ka duba waɗannan bayanan kuma sai ka danna rules. Bayan ka danna idan ka duba gashi nan aka she naira 7,600 da naira 30. Wannan shine bayan mutumin ya saka bayanansa gaba ɗaya ya gama, za su bashi wannan 7,630. Saboda haka nan kuma application din mai suna Opay, wannan application din kenan tamkar yadda ka san banki haka wannan application din yake, sai dai wannan banki na internet ne. Saboda haka zaka iya tura wannan kudinka na wannan application din zuwa asalin banki wanda yake na zahiri, sannan kuma zaka iya tura ma wani wallet daban irin su Pampe, irin Kuda da dai sauransu. Sannan kuma zaka iya biyan kudin NEPA gashin electricity, zaka iya sayan data da kati da ma sauransu gaba ɗaya, da kuma irin subscription na TV irin su Arewa 24 da dai sauransu gaba ɗaya zaka iya yi da wannan application din. Sannan kuma insha Allah video mu na gaba zan nuna maka yadda zaka saka kudi a wannan application din, tunda dai suka nuna ma dole sai wannan mutum ya saka naira 1,000 kafin su baka wannan naira 800. ko da kai ne ka gayyaci wannan mutumin ba za su baka 800 ba, sai dole mutumin ya saka naira 1,000 sai su baka 800 kyauta. To saboda haka zan yi kokari zan yi muku video gobe insha Allah yadda mutum zai saka kudi a wannan application din, kuma zan gwada sakawa nima kare da gani gashi annan naira 736 wannan kudin na saka shi ne. To saboda haka dai zan nuna ka kai ma yadda zaka saka wannan kudi a wannan application. Sannan kuma bayanan ka na transaction da kai gaba daya, wato bayanan saka kudi da shirye kudin gaba daya zaka gansu anan. Yanzu misali bari na shiga notice, za ku ga ni already ina amfani da wannan application din, kuma na dade sosai na amfani da wannan application. Idan ka duba za ku ga nan na shirye naira 2,500, anan ma na shirye naira 2,500. wato ni already ina amfani da wannan application din sosai. Saboda haka wannan application din garanti ne. Anan idan ka duba za ka ga naira 30,000 ma na shirye, idan ka duba dai gashi nan. To saboda haka wannan application din akwai tabbas a kansa. Saboda haka ina saka kudi na wannan application din masu yawa, sannan kuma ina shirye su. Saboda haka ba za ka taba samun matsala da wannan application din mai suna Opay ba, domin tamkar yadda ka san banki haka wannan application din suke. Sannan kuma ina ga kamar ma wannan application din ba za ma su daina bayar da wannan kyautar da suke bayarwa ba, domin kuma wannan application din ya fi shekaru biyu suna bada ire-iren waɗannan kyaututtukan. Kuma nan ne muka zo ƙarshen bidiyon nan. Ka taimaka kai bidiyon like don har yanzu ba kai ba, sannan kuma kai subscribe idan kai ba ga wani channel din. Sannan kuma idan ta Facebook kai kallon bidiyon ko ta irin Instagram, Twitter, TikTok ka taimaka kai following page, domin ta Facebook da TikTok ma muna dora ire-iren waɗannan videos din masu amfani. Nagode, assalamu alaikum, sai mu haɗu da ku a video na gaba, wato na gobe kenan insha Allah.